shiga lamarin ku ba can sai ku je ku karata. Ni da shi har abada wallahi ba zan sake zuwa gurin sa ba sai dai aure na ya mutu. Saudat, auren ki ba ma zai mutu ba in dai har muka ji gurin honorable yau. Like I said earlier, ba zan ƙara shiga cikin lamarin ku ba. Ki kwanta da hankalinki. Dan Allah mu tafi. Allah ya shirye ki. Subhanallah. Hello. Mama ina wuni? Kwarai tabbas yanzu nan ni ma na gani. Ba makawa ai, kawai zan sake ta. To shikenan mama. Honorable. Rayhana. Honorable. Honorable. Rayhana. Bar min kyautu da ta. Allah ya bar maka ita dai. Dan ita ce damuwar ka ba ni ba. Ce ke kuma mai warware mun solution. Ajiya bismillah. Honorable. Rayhana. Ta. Ni dai my job is done. Zan wuce. Yeah. Job is done. Sai ki jira na hudu. To shikenan an gama. Ke kin sani kin san ba matsala. Ni na sani ban da matsala da kai. Ni na sani ban da matsala da kai. Rayhana. Honorable. Allah ki saki cikin ki. Bismillah. Saki cikin ki mana. Mu tattauna batu da zai canza miki rayuwa. Dan Allah in tambaye ka? Da haka za mu fara? To ina jin ki. Dan Allah kana tsoron Allah kuwa? Well, to. Zan iya cewa kamar ke dai kenan. Ban gane kamar ni ba, kamar yaya? To in ba ke pretender ba ce me ya kawo wannan maganar? Me yasa I'm not a pretender. To me yasa baki tambaye ni a wancan zuwan da kika yi ba? A wancan lokacin ba ni da zaɓi ne, sannan ba na cikin hayyaci na. Kamar dai yanda nake kenan. Kana da zaɓi, sannan a cikin hayyacinka kake. Wa ya gaya miki? Ni dai na gaya maka ji tsoron Allah, ka je ka nemi wacce ba ta da aure. Wancan karin ma fa kuskure ne. Kinga. Nawa zan baki ki tsaya da kafarki? Kamar ya na tsaya da kafata. Baki abin da zaki rike ki fi karfin bukatunki. Kin gane? Duk bukatunki ki fi karfin su. To me yasa kake so kaman haka? Me yasa kake son gaban kuɗi? Saboda ki kafu. Saboda duk inda kika juya ki ga ni honorable Miko ni na kafa ki dinga kawo kanki ba sai an kawo min ke ba. Sauda ba na bukata. Zan baki miliyan ɗaya za ki tafi. Maganar business kuma idan kin yi tunani kya neme ni. Shiga. Mu je mana. Bari in taimaka miki da wannan. Sauda, ta so mana.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Gashi. Na sa miki miliyan 1 a ciki. Idan kin je gida ki yi tunani. Rayuwar nan da kike gani ɗan shekaru kaɗan ne, kada ki ɓata su cikin wahala. Ki je ki kashe aurenki. Ki dawo. Yes. Ki dawo ki gaya min nawa ne zai ishe ki business. I will give you. Sai ki je ki juya ki business, ki dawo in yi rayuwa da ki. Bana bukata. Ba zan ƙara aikata wani abu da kai ba kai ba kowa ma ba zan ƙara aikata alfasha da wani ba a cikin rayuwata. Sannan bari ga maka duk me za ku sai da ku kai da ita. Kin ga ki bari sai kin je gida kin nutsu. Kin huce ki sha ruwan sanyi. In yi so sai ki yanke hukunci, amma yanzu wannan yake hukuncin da kike cikin fushi kike. Come on, cheer up. Sauda, come on. Aba ke ku yawa. Sai ki shirya. Tunda sunan ki Sauda. Sauda, Saudi, Saudiya.